Sana'a ta a daidaita sau. Ban ɗauki kayan wani ba kuma ban bi mutanen banza ba. Me yasa cewa wai dole sai iyayen sun mana abu? A'a, idan kuma iyayenka ba mai karfi bane ba fa. Ban bi yan shaye-shaye ba, ban bi mutanen banza ba. Duk da wannan sana'a da nake bi hana ni karatu ba. Shi yasa na zaɓi wannan sana'a ta a daidaita sau domin rufawa kaina asiri tare da farin cikin iyayena. Kuma yana da kyau cewa ban bi yan shaye-shaye ba. Kada ka sake ka zama ɗan shaye-shaye domin fitar ka ta rayuwa ba dole sai mahaifinka ya tsaya ma ba. Ga shawara gare ku abokanai na matasa, kuna da damammaki da dama tunda ba mutuwa kuka yi ba kuma zuciyarku bata mutu ba. Abokanai na idan kun kula, ƙarshen mai shaye-shaye dole za ka gani shine mai gadi ko kuma ya zama ɗan rafta ko kuma ya haukaci. Kar ka bi yan shaye-shaye, ka nemi sana'a ba iya ta a daidaita sahu ba. Ko da sana'ar da za ka dinga rufawa kanka asiri mahaifinka dole zai ji daɗi. To me yasa zan yi shaye-shaye? Ga sana'ata tana rufa mun asiri, haka ina biyan kuɗin makaranta tare da jin daɗin mahaifina da goyon bayan iyayena. Gaskiya babu abun da zan ce wa mahaifina, duk da ba mai ƙarfi bane ba sai godiya. Kuma ina da fico a rayuwana, a daidaita sahu ba zai hana ka zama wani abu. A ko'ina ina so in zama ɗan sanda, kuma a daidaita sahu ba zai hana ni zama ɗan sanda ba, domin ina yin nafef domin taimakawa rayuwata da dukkanin karatuna. Na gode. Allah Ubangiji ya ba masu nema sa'a. A daidaita sahu namu ne.